Hakika cutar coronavirus wato cutar numfashi gaskiya ce kuma tana ɗaya daga cikin manyan annoban da suka addabi duniya a halin yanzu. Hanyoyin kamuwa da ita cutar coronavirus sun haɗa da haɗa hannu ko kuma gaisawa da mai ɗauke da ƙwayar cutar coronavirus wato handshake. Shuɗanya a cikin taron mutane. Ko kuma taɓa inda mai ɗauke da cutar ya taɓa, kamar hannun kofa ko kuma na'urar ATM. Ko tarayya da mai tari ko mai yawan atishawa wanda yake ɗauke da cutar. Matakan da za mu bi domin kaucewa kamuwa da cutar coronavirus su ne saka abin kariya na fuska mai rufe hanci da kuma baki. Mu tsabtace hannayenmu ta wajen wankewa da sabulu ko kuwa sanya hand sanitizer ko kuwa sanya hand glove akai-akai. Mu guji taɓa bakinmu, idonmu da hancinmu da hannun da bamu wanke ba. Mu tabbatar mun samu yanki ko hanki mai tsafta yayin da za mu yi atishawa ko tari. Mu ba da tazarar akalla mita 2 a tsakaninmu wato social distancing. Mu guji tarayya da mutane masu yawan tari ko atishawa. Mafi muhimmanci, mu killace kawunanmu a gida. Tabbas wannan cutar ta coronavirus gaskiya ce, shi yasa ciyamominmu na Taraba suka tsaya kai da fata wurin tabbatar da cewa an bi dokar zama a gida domin ba wa gwamnati da ma'aikatar kiwon lafiyarmu da ma kwamiti na musamman da mai girma gwamna Darius ya naɗa wurin magance wannan annoba da ta addabi al'umma. Mu gaggauta kiran waɗannan lambobin idan mun ji sabon tari mai naci ko atishawa, ko idan zafin jikinmu ya haura Celsius 37.8 a ma'auni, ko idan kana samun gajeruwar numfashi ko ciwon makogoro mai tsanani ko zazzabi mai zafi da yoyon hanci. Sannan mu zauna a gida domin kiyaye yaduwar cutar coronavirus. Wannan sako ne daga ciyamominmu na jihar Taraba.